yau abin da Allah ya bi mutanen APC ta Zamfara kamu ne na Allah shi kadai, babu ruwan matawalle, babu ruwan wani duk ɗan jihar Zamfara. Amma Allah nan da sun ka yaudara, Allah nan da aga bakinsu amma zuciyarsu ta fir'auna ce, sai Allah musu wannan. Saboda haka har gobe duk wanda kun ka ga yana tare da su kuma bai yarda da hukuncin da Allah ya ba, to batacce ne irin su, kuma za su ƙara ganin wata jarabawa ta Allah da ta fi wannan. Saboda haka mu kamar da kuka sani lokacin PDP ba abin da ba faɗa ba, mun yi lokacin da in za mu je ƙuri'a in ɗan PDP ya kace ai ma kabbala cewa kai kahiri ne, saboda an riga an ɓata ƙwaƙwalwar al'umma da yaudara da zalunci, wanda kila ma baban kaliman ne shi ya karantar da uban wancan ma da ya kafirta ka, amma saboda zalunci da son kai da yaudara sai a ce kai kafiri ne. Yau alhamdulillah PDP ta yi shekara nawa a Najeriya, kusa yanzu ta 20 ake, ba a taɓa samun wani ɗan PDP ko ja'in ja da wani malami na addini ba, ko kuma a wani ɗan PDP ya ɗauki malamin addini ya kai shi kotu ko ya mai ƙasƙanci, ba a taɓa ji ba. To yau ga APC mutanenta an kama su hannu da hannu sun sa ƙur'ani cikin matsayi. Saboda haka kaga wannan abun ɗai da aka yi, idan kun tuna Maiduguri, mu dawo da tarihi, halin da Maiduguri ta shiga da duk wanda zai wani mugun aiki zuwa ga ɗan uwa ko zuwa ga nini ne ko zuwa ga wanda ya taimake shi, sai ga an ce a kai Maiduguri. Babu abin da ba a yi na kaskantar da ƙur'ani, a ɗauki ƙur'ani a zindir, a ɗauki ƙur'ani a sa'ina, wannan bala'in ya ja Maiduguri halin cikin. Yau ga Zamfara akan abin da aka yi, yau ga halin da mun kasance kan. Sannan har gobe wasu masana waɗanda ba san ciwon kansu ba, jahilai har gobe su suna son APC, to da ta yi maka ni. Yau ga halin da muke ciki, yanzu ina tabbata muku ƙasar Maladun local government, wallahi Maladun cikin gari ɗaya kaka iya zuwa. Baka isa ka ce wata mazaɓa ba, mazaɓan mu ko 10, amma Maladun ɗaya haka ya shiga. Sannan an mai da kashin mutane kashin ƙwari, a taka mutum a yanka shi. Haɓa jama'a. Duk wannan masiwar da muke gani bai isa mu koma mu Allah, bai isa mu taimaka istighfaru, bai isa mu gado mutanen ga maƙiyan mu bane. Yau zan fara cikin Gusau, kana kai karfe 11:30 kana yawo. Baiwa. Saboda haka duk waɗannan abubuwa muna yin su ne saboda son kai namu.